kundin makaɗa. Jama'a masu sauraron mu assalamu alaikum kuma barkanmu da sake saurara da ku a wannan kundi namu wato kundin Alhaji Muhammad Shata wanda dai na tabbata masu sauraron mu suke bin mu a hankali. Makon dai da ta shige kun saurari waɗansu da kaɗan daga cikin tsaffin waƙoƙin nan da suka tada Alhaji Muhammad Shata wato ya bunƙasa har ya kawo bisa ga yadda yake a yau. To yau kuwa akan ce taɓa kiɗa taɓa karatu. Masu bin wannan fili sai suka rubutu suka ce to sun ji an ce Alhaji Muhammad Shata a halin yanzu ma yana ɗaya daga cikin 'yan majalisar ƙananan hukumomi na ƙasar Musawa wato gundumar Kankiya. Me yasa Shata shiga cikin wannan majalisa to za mu tambaye shi. Sannan kuma mu bar shi tare da ku wato ku shakata a wannan fili na kundin makaɗa. Ɗaya daga cikin masu sauraren wannan kundi na Alhaji Muhammad Shata sai ya rubuto mana yana cewa to shi kalla yamin yana bin wannan fili kuma ya kuma tabbata cewa Alhaji Muhammad Shata shahararren mawaki ne kwarai da gaske. To sai kuma kwaran muka ji an ce wai Shata na ɗaya daga cikin 'yan majalisar wato ƙanƙananan ko kuma ƙaramar hukuma ta yankin ƙasar Kankiya shi sun Musawa kenan. To sai muka samu Alhaji Muhammad Shata muka tambaye shi shin menene dalilin da ya shiga cikin siyasar wannan wuri sai ya ce ni na shiga ne dan azzaluman ƙasar mu ku ba na ko ina ba ni dai na gurbin mu ni na shiga ne don su kullum na koyi nasara na ci kuma ina nan ina tabi tun ina cikin duhu kaina na wayewa a hankali in gano wannan abu in yi magana akai hakan kowa ya waye ya gane wannan gaskiya ne dan ka san in mutum ya dade a cikin duhu in ya fito wurin haske sai ya gaba awai sai ya dan jima kadan in mutum yana tsaye dade cikin haske in ya shigo cikin duhu sai ya gaba awai ba daidai ba sai in ya dade kadan yanzu duk a gani suke abun ba wani abu bane ba to mu kuma mun san wani abu ne ga wa'anda suke guni na mana mun san yadda abin yake a hankali in mutane suna ganewa ɗai suna ganewa har sai su gane wannan abu lalle yana da amfani gare mu da muka shiga mun shiga ne don yancin yan uwan mu talakawa kuma kowa an ce da ai je gurbin shi inda aka yi ubangi ko to ni ko nan aka yi kakan kakana ma ba ubana ba to tun da kuma aka yi kakan kakana ba ubana ba ni kuma ga yanda nake to lalle in shiga wannan wuri ko ba ni iya rubuta sunana ina iya in shiga in an zaɓi mutum dai ba su wani ba zaɓe ba ne na a ce ko sai mai ilimi ko sai mai asali abin da talaka suka zaɓa shi kenan in sun zaɓi abin da zai fice don kansu in sun zaɓi abin da zai taimake su don kansu to ni sun zaɓe ni ba don cuta ba sun zaɓe ne ba don in nemi kuɗi ba wani kuɗi za a bani wanda zan zanna a wuri ɗaya kullum ina zuwa haru a wani irin kuɗi za a bani wanda zan zanna in yi wannan yawwa to wanda zan ɗauki gangata in je in yi naira 100 rana ɗaya dubu sau 100 rana ɗaya shi ne jika 500 dubu sau 100 sai in karɓi shi jika 500 rana ɗaya da zan tsaya sai an kwanta 30 a bani kan hanci a na shiga ne ni don in dai don a haɗa kai da ni ko in yarda a yi cuta ko a yi wani abu a'a to ni Allah ya sanya abin ya komi bane ba na fata haka na ni abin da nake fata to abin da aka yi an kuma an kuma daɗe ana yi to muke son ya dai sauki ko bai ƙare ba zamanin mu ko abin da bai kare zamanin mu bai sauki wata rana a ce wannan abu da aka yi ni ne muka fara yin shi ga shi yayi kyau gaba an ba tarihi a garin mu a ce ya'yana uban ku shi ya fara cin zaɓe nan garin akai kaza ga shi yau matakin shi da aka hau har garin ya zama kaza ni abin da ke fata kenan kurin ba don a bani kwabo ba
to alhaji wannan kuma gaskiya ne, amma yau yadda muke a cikin ƙasar nan namu za a ce a'a alhaji Muhammadu Shata wanda yake waka yake nan yake can ana bashi kaza ana bashi wannan abu kaza, ubangiji Allah mishi basirar cewa ya fahimci irin kasar irin abun da kasar nan ta fuskanta, siyasar kasar nan, arzikinta da shauransu. Waɗansu mutane za su yi mamaki, shin wannan abun mamaki ne a gare ka alhaji? Ni ba ni mamakin ko kaɗan. Su mutane su ne suke ganin hakan. Ka san akwai wa an suke cewa yaushe zai zanna in ya ci zaɓen abu ko ya ce ba zama zai wata shi zai yi kaza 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 kaza. Ba ta shafi haka nan ba. Ranar da duk muke zama a ofis, to nan kuwa in ban riga kowa zuwa ba to ba a ko gama shiga cikin ofishin sai tare da ni. In ko na je na sami abin da zan ce ko da goya bayan wani, in na ji gaskiya in goyi bayan, in na ji rashin gaskiya in ce a'a wannan ba daidai yake ba. In an rinjaye ne na ga mutanen da suke son wannan abu sun fi wa'anda ba su so, sai in haƙura, amma na san dole a kai ma. In na faɗi ni magoya bayana suka yi kaɗan da wa'anda ba su goyi bayana ba, aka samu mutum 5 sun goyi bayana 10 ba su goyi ba, sai in ce tunajin, amma abin yana raina. Sai ranar da aka dawo kan irin wannan aka gaba gaskiya ba ne ba, abinda na faɗa shi ne gaskiya, dole nan sai in ce ai kwanakin baya lokacin kaza zama na lawata kaza da kaza da kaza na ce kaza, suka ce a'a, su ga an dawo mashi, kaga nan ma na dan ƙara wani kwarjinin a nan hawo. Saboda na taɓa faɗi an ƙi, to sai aka duba sai aka gaskiya ne, daga gaba sai aka dawo kuma aka ce abu kaza shi za a yi. Ka gani sai a tuna da maganar da na yi, a ce ko abin da nake faɗi gaskiya ne. To alhaji wannan ya tuna mana cewa mu warkila masu bin abubuwan da suke yi da abin da jama'a suke so, kuma abin da duk jama'a suke so shi ma'aikacin gidan rediyo ai abin da yake yi kenan, domin dai ya faranta wa mutanen nan rai. To waɗansu sun ɗauka warkila muna ƙoƙarin ne mu kwarzanta ga duniya duk su sanka, amma akwai waɗansu abubuwa isharori wanda ubangiji Allah shi kaɗai ya san yadda yi ka ya yi kowa da kowa. Lokacin da ka ce wa sarkin zazzau Allah ya ramshe shi Alhaji Muhammadu Aminu cewa zai sarkin zazzau, mutane suka ce a wannan ai zancen banza ne. A cikin waka kake faɗi cewa ab to yau ga zancen nan da kai ya zo daidai da malumin sarkin zazzau. Abin da kake ce ma sarkin Daura Alhaji Muhammadu Bashar har ubangiji Allah ya kawo shi a yau. Sannan ba daɗewa ba akwai wani albishir da kai wa sarkin Fataskun mai fika. Albishin nan da kai mashi ubangiji Allah ya sa yau gashi ya zama abin nan da ya zama. To alhaji wannan watakila basira ce daban wanda Allah ya maka, amma su mutane sun ɗauke ka wani iri can daban. Shin ka taɓa tunanin irin wannan a zaman ka na duniya? Ni kan yi tunanin irin, ka san mutane kamar kashi 3 kuɗi ne, kashi 3 zuwa 4. Akwai wasu mutane wa'anda Allah ya halicce su zaman su na duniya ba za su ji kunya ba. Akwai wasu mutane wa'anda Allah ya halicce su in sun je lahira ba za su ji kunya ba. Akwai wasu mutane wa'anda Allah ya halicce su ba za su ji kunya duniya ba za su ji kunya lahira ba. Akwai wasu mutane wa'anda Allah ya halicce su ji kunya duniya su ji kunya lahira. Kasan akwai su ko? Akwai su. Yawwa. To wa'annan wa'anda Ubangiji ya halicce su ba za su ji kunyar duniyan nan ba. Ba mu san lahira ba dan ba mu ce ba. In sun haɗu magana Ubangiji baya ba su kunya, saboda ya yi su ba don ya ba su kunya ba. Allah bai ba su kunya, to in suka faɗi da babban murya har mutane suka kai gaji, to sai Allah ya ida masu da nufin su dan kada su ji kunya, a zo a ce musu kace kaza gashi abu kaza din bai ba. Akwai irin wa'annan, ko ga malamai ko ga matsayafa ko ga asharadun gari ko ga kowane irin mutum. Ubangiji ya kan yi irin wa'annan, Allah bai yi su don su ji kunya ba. To in suka faɗi magana suka ce abu kaza abu kaza abu kaza da babban murya har mutane suka kai 10 20 suka ji magana suka riƙe, to sai Ubangiji ya yi da nuhin wannan abu don kada ya ba su kunya, ya yi su ba don su ji kunya ba, don in bai masa haka nan ba to sun ji kunya. Ga shi ko shi ya yi su ba don su ji kunya ba. Wani kuwa in ya ce za a yi abu kaza ko da za a yi sai a fasa,
don Allah ya yi shi ji kunya don dai a kunka shi. Don akwai mutumin da zai gabato mutane su rika kai ga wani nan yanzu zai zo kuma ya dame mu ko da surutu ko ya dame mu da yawan kaza ko ya dame mu da yawan kaza. Ka san akwai su ko? Akwai su. Yawa kuma akwai mutanen da su duk garin Allah in ya waye sai an tsunka su. Sai an ce da Allah ka dame mu da kaza. Da Allah mu kaza kaza. Sai an samu wanda ya ce mace haka ko da cikin gidan shi kaga wannan Allah ya yi su din shi kunya kawai. Gari bai ci uwa ya ba rana ta faɗi suka kai ga kwanciya su ko wani bai tsunka su ba. Ko ko wani bai ce kai mu ba mu yi da wannan magana ba da kai. Ba a samu. In gari ya waye ko ba su lahiya in ba bakin suna budawa to wani majinyatan sai wani ya ce musu wa'anda Allah ka ba faɗin maganar nan. To Alhaji kamar da kake faɗa ubangiji Allah ya yi mutane daban waɗanda watakila kamar da ka faɗa ɗin nan Allah bai yi waɗansu su ci kunya ba Allah kuma ya sa ya rufa waɗansu asirin su wannan gaskiya ne. Shin Alhaji a zaman ka na duniya ka nakalci mutane iri shin wannan watakila za a ce ko kayi wani karatu ne na baɗini ko na zahiri wanda ubangiji Allah ya tunace ka irin waɗannan abubuwa. Shin a zaman ka na duniya ka taɓa yin wani karatu ko wani ilimi can daban? Ba ɗaya ubangiji dai shi ya halicce ni haka ina halitta shi ta Allah abin ku shi ubangiji bai wasu yakan yi ta ne inda bai so ya ma ike ya ma dawa ya ma ruwa ya ma dutse sai kaji ana cewa dutsen gari kaza in an je ana samun abu kaza ko a ce ga wani itace wuri kaza in an je an roko ana samun kaza ko wani mutum ya aje dawai a ce a rika zuwa gurin ya zama alƙarya halitta ce kullum ubangiji in ya halitta ka ga irin wanda kake shi kenan ba wani abu wanda za ka yi kuma duk abin da ka yi in ya kai mutum 12 a wurin da wuya a sami 5 ciki cikakku a za su ce sun ga kuskure a ciki da wuya saboda haka duk abin da na yi in ka ji an gagganta kuskure na a ciki to lissafa mutanen ka ga makiyasin yawa a san komin da mutum ya kai jini in ba makiyama ai ba a sanin ka sani wannan a ce wani a rika labarin ka a ƙasa to sai da makiya in duk kowa son kai ke to wani labari kuma za a yi masoya yanzu ma san ka su zanna suna ta labarin ka labarin mai za su yi naka tunda masoyan ka ne ko ku ƴaƴan ka su zanna suna ta labarin ka ai ka ba su labarin ka su ba ruwan su ai uban su ne musu wani irin kuma labarin amma an aka ce wa'annan makiya suna ja masoya suna ja yanzu da manzon Allah daga haihuwar shi zuwa mutuwar shi ka gani da duk kowa son shi yake da zuba amma labarin shi kuma da duk kowa kin shi yake da zuba a labarin shi sai aka samu akwai jayayya makiya su ja masoya su ja to har yanzu makiyan nan suna ja har yanzu masoyan nan suna ja to sai sa sunan shi bai karewa har abada to da an da aka shi kowa son shi yake ba a samu makiyi ba ko daya shi ganin ba wani abin jayayya sai a bashi ba a kala zancen in kuma aka samu duk kowa kin shi yake ba masoyi ko daya to da za a jaye haye suna ba wani suna da shi sai ana jayayya to ni ko ina da yan jayayya tun ko ina da yan jayayya har yanzu akwai su to ashe ko ban ga karewar zamani na ba da daidai da aka taru masoya suka fi yawa to duk a taru ana son na duka to suka yi shiru to kuma yadda ake kin da makiyayan za su samu yin jayayya duk a taru ana kina kuma suka yi shiru to kaji to tun da akwai yan jayayya a ciki waɗanda ba su so suna kai sukar ra'ayi ga tajirai ga masu sona ga yan uwana maroƙa wani ma a haɗa da wani maroƙin ma muna cikin gaisa sai in ga yayi duk bai gaisa da ni an je an soki ra'ayi na wurin shi to shi kenan na san wannan abu nau to sai dai bayan rai tunda har yanzu dai ina samun mahasara duk shekaru duk wannan da ina yi ba a ganshi ba har yanzu akwai mahasara to ai ka san na riga na kai dai duk abin da ya shekara 20 40 to yana arziki to ko da arzikin karewa ne to sai an sake shekaru kamar wa'annan ba a gane ba. To jama'a kun dai ji kaɗan daga cikin tarihin Alhaji Muhammadu Shata ta yadda mutane suka fuskance shi ta kuma yadda fuskanci sana'arsa wato kuma yadda kuma ake ganin ita wannan sana'a tasa ga fuskan masu sauraronsa da kuma wato waɗanda suke su ma suna sana'a irin wannan. To jama'a sai in ce bari in bakku da gogan na Alhaji Muhammadu Shata
ya cika wannan fili da waƙar duk da yake so. To gashi nan ga ku. Zaki mai ismul azamu, dodo mai rauhanai, zaki kowa hakan ka waka ya gani. Ya sarki kidan duk duniya, sarki kidan da ba a muzanta shi ko garin da ba a da Hausa, jilladin duniya kanan sasana, zaki dan wan shehu juzuli, dan wan tanimu dari, bulbul fasahati, nurul zamani, ibzillahi, zaki yarda Allah, Allah ya kai kana tanimu dari, zaki dodo ba fasawa. Gwani maso gwani kana Muhammad Tori, gwani kayya kana Muhammad Tori, zaki hibzillahi, dodo mai yawo kamar rijalil gaibi, zaki bakon yaro da garo da maro bakon jibeta bakon mubi, dodo bakon sarkin tsola, zaki bakon mutanen yamai, bakon gadugu bakon bilaso, zaki bakon shehu kaulaha, zaki bakon muru sarkin agadar, masa ta bayan duniya garo umaru sanda, dodo kowa ga kawaka ya gani. Shan kumanda na mawaka ala kullu ko basu so ba, tsaka dare hana tafiya uban umbaci zaki mai sa mata hibu gwama, kallon shata arziki ne, sa su kuɗi mijin mai ɗaki, zaki kogaron zinari, makoshinka ba irin namu bane na mutane, wane mu makoshinmu da aka da nama da fata da kashi da kashi da ɓargo da jijiya da nakka a ciki, ɗanyen zinari ubangiji ya halitta mu kogaron alhaji Muhammad Shata, bayan ya halitta ɗanyen zinari kuma ubangiji ya mura kashedi, ya ce mura kashedi ki mura, kun ke kama wannan makogaro na alhaji Shata, na yi shi dan ina kamana tai, zai ga ma jama'a kalmomin za su ji daɗi, sai sa in ya buɗe baki ya ka baka taɗewa har abada. Baba ubalo baje kan mai hobare. Baba ubalo baje kan mai hobare. Kan mura sarkin Sudan ne. Baba ubalo baje kan mai hobare. Barkan ka da rana baban nana. Barkan ka da fama baban nana. Baban duba. Baban da ba je kamar hobare. Sarkin Sudan shef. Zaman duniya ka yaman daɗi ga dai sarkin daula naune ga kuma sarkin zazzau naune ga kuma sarkin Sudan naune. Baban Aminu mai komi ana. Baban Umar sarkin mota. Mai hana ƙarya uban Aminu. Baban Umar sarkin mota uban lobaje kan mai hobare. Mazan uban lobaje kan mai hobare. Gobir ne wa ko da juma kai da gani na sarkin Sudan ka tabbata mulki tsin tsarki. Sannu da rana baban nana. Shehu uban lubaje kan mai hobare. Baban Aminu baban Shehu. Uban su Aminu baban Shehu uban lubaje kan mai hobare. Baban Umar sarkin mota. Uban lubaje kan mai hobare. Kun ji bayaran Alhaji Shata zamani na ya man kyau, ƙarshe na ya man kyau. Duba sarkin daula naune, ga kuma sarkin zazzau naune, madamin sarkin Sudan naune. Kaje da madamin sarkin Sudan shehu. Sannu da fama sannu da rana sannu da yaƙi baban nana. Sannu da rana sannu da fama sannu da yin yaƙin da taku. San jama'a kuma ga da taku ga ƙauna da gidan dallo. San jama'a kuma ga da taku ga ƙauna da gidan dallo. Kowa ce ka ce shi ya ce malami je kan mai hobari. Kowa ce ka ce shi ya ce malami je kan mai hobari. Kaddo ba shi muna huci dan bello. Ba kini bibi ba shi da gulma babu muna huci dan bello. Shi kuma malami bai son mai ha'in.
da gaskiya kun sarkin sudan malami bai son mai ha'in na alhaji ba ba turan gona na alhaji ba baturan gona malami sarkin sudan shehu alhaji malami sarkin sudan shehu baban aminu baban nana uban kasa ga manyan baki ga kuma sarkin sudan shehu uban kasa ga manyan baki ga kuma sarkin sudan shehu daga kai kallo ya kare sakwato in an taron daba malan na gaba shatan ne mai waka malan na gaba shatan ne mai waka bari babu abin da yake man daɗi illa a cikin zamanina duba sarkin daula daune sarkin zazzau daune da malami sarkin sudan shehu malam sandu da fama baban nana birnanin zaki yan bello sandu da rana baban nana mai tafiyan nasara ɗan bello uban lubaje kan mai hubbari malami mai tafiyan nasara ɗan bello uban lubaje kan mai hubbari uban lubaje kan mai hubbari ilimi mai kore jahilci uban lubaje kan mai hubbari harke kori duhu ɗan bello uban lubaje kan mai hubbari ya Allah don Allah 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 domin manzan Allah don albarkar shehu da bello idan him mai sudan shehu ya Allah don Allah Allah don albarkar manzan Allah don albarkar shehu da bello idan him mai sudan shehu idan nufin mai sudan shehu mai sana idan nufin mai sudan shehu malam da malam yaki dan bello mai kwana da shirin mulki dan bello gwamnan giwa mai ban tsoro malami mai Allah dan bello alhaji malami zango zaben Allah uban so aminu baban nana uban lubaji kan mai hubbari shehu uban lubaji kan mai hubbari kai yara makaɗan mai shata ku jefa kiɗan mai sudan shehu ku tuna dai tun daga katsina birni mun ɗauko hanya mun taso mun sauka na saukwato birni bayan na zo saukwato birni muddin na kwana yi ziyara buɗaɗɗa hanya hauwar a saukwato na kwan na yi ziyara buɗaɗɗa hanya hauwar in jafin yi shigo garma ɗan bello in jafin yi shigo garma ɗan bello sannu da fama sannu da rana sannu da yaƙi baban nana shehu uban lubaji kan mai hubbari shehu uban lubaji
raba zango zaben Allah. Alhaji ma da sarkin Sudan uban luba gogal madan Bello. Malami mai Allah dan Bello. Kai da yadda da Allah baban nana. Kai da yadda da Allah baban nana. Komi zo da abin da sauka ba shi ga Allah baban nana. Allah taimake sarkin Sudan shehu. Allah taimake sarkin Sudan shehu. Akwai fara'a ga kyauta ga kuma son dangi dan Bello. Akwai fara'a ga kyauta ga kuma son dangi dan Bello. Malame ga kuma son dangi dan Bello. Baba da san jama'a gasa da zumunci uban lubaje kan mai hobbari. Akwai mulki a cikin imani ga kuma son jama'a dan Bello. Shehu uban lubaje kan mai hobbari. Shehu uban lubaje kan mai hobbari. Ni mamma alhamdulillahi yara ƙarshe na ya kyau ga dai sarkin daula ne da shehu sarkin zazzau ga kuma sarkin Sudan nauni. Alhaji ga kuma sarkin Sudan nauni. Cikin wannan zamani na sa'a ga kuma sarkin Sudan nauni. Da na gabas ga sarkin daula, in yi gwason ga sarkin zazzau, a yamma kawo mai Sudan shehu. Da na gabas ga sarkin daula, in yi gwason ga sarkin zazzau, a yamma kawo mai Sudan shehu. To jama'a kuma anan muka kawo ƙarshen wannan kundi namu na Alhaji Muhammad Shata wato a wannan mako kenan. Mako mai zuwa kuwa tun da har yanzu muna cikin funtuwa wato za mu saurari kuma kaɗan daga cikin kundin da ya fasa na waɗanda yake wa waka a nan funtuwa kamar su Dauda Mani mai kuɗin maska Shehu mai gidaje da dai sauransu. To jama'a kundin makaɗa.